brother, I called your number, but you no pick it. I was thinking like maybe koma kana ta aiki domin na san a wannan time din kana da aiki. Eh, lokacin mun yi bakuwa na ji na kai ta kasuwa sannan wayar tana salin kiranka walla ban ji ba. To ya kake gani babin nan ci ta ce da ni September 5 tana da birthday ta ce in sanar da kai amma kar ka zo da MC. Amma ka san kwana biyu nan bani da ko sisi ko jiya ma an timo ne ta bani niya amma ba komai zamu je bani baka kunya.